a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina sake kira ga talakawan Najeriya, musamman mutanen arewa maso gabashin Najeriya. Mu da muke zauna a wannan yanki, wallahi mu muka ga bala'in da muka gani a baya. Saboda haka mu har gobe muna kiran mutane, idan akan General Muhammadu Buhari ne, wallahi gemun ka kowa ya kai kasa, idan ka faɗi ɗaya za mu mayar maka 10. Duk arzikinka ba kai karuna ba, in akan Buhari ne zamu da kai. Duk talaucinka ko kim ne kai, akan Buhari zamu da kai. Saboda haka kullum muna addu'a a gwamnatin da ta shuɗe, Allah ya kawo mana mafi alkhairi. Allah ya kawo mana General Muhammadu Buhari, a lokacin sa aka inganta harkar tsaro. Kar ku manta fa, mu a garin mu an kai lokacin da idan ka ce soja officer, wallahi tallahi za ku yi fada da shi. In ka ce wa dan siyasa honorable baya so, idan ka ce mai anguwa alangoro buya zai yi. Ko kun manta lokacin da muka gudu muka bar gidajenmu, da mu da iyayenku, kuma da iyayenmu, da yayanku da yayanmu, ana daukan mu da raguna a samu a buɗin mota don mu samu mu fita a garin mu fita da ranmu. An zo sallar idi, sallar layya, muka bar ragunan mu, ga rago kayan ka bayan da za ka yi kaci. An yi wannan, ana daukan ka da akwai a saka a but, a fita da kai dai a bar garin da kai. Idan trailer ta tsaya ko fatakwas za ta je, za ka ce a hau kai dai a bar garin ka da kai. Jama'a duk mun manta wannan, me muke mai ubangiji ya kawo mana ahuwa. Amma a yanzu dan tsabar rashin tunani, saboda biyan bukatar kanku, wasu tsiraru wai ku dattawan arewa, wasu tsiraru wai ku matasan arewa, kuna zagin Buhari, kuna challenge din gwamnatin Buhari saboda biyan bukatar kanku ta kanku. To mu a kullun abin da iyayenmu suka nuna mana a tarbiya, idan kana da kuɗi ko kana da mulki ko kana da ilimi, sai kana da zaman lafiya su tafi tare. Idan babu zaman lafiya, rayuwarka ba komai bace. Ni haifaffen garin Fataskun ne, suna na Alhaji Mata Yakubu, na kunduba dan wasan kwaikwayo da Kannywood. Wannan hoton da zan nuna muku, jama'a ku duba, wallahi hoto ne. Wannan cikin shanun garin Fataskun ne. Wannan abin da aka yi shanu a garin Fataskun shekara ta 2012, aka zo aka bude wuta, wallahi shanun ɗiban su ake yi, ana zuwa ana binnewa, wasu ana konawa. Jama'a ba za mu manta wannan ba. Ku duba fa dabba aka yi wannan. To ku duba wannan abun fa mutuware ne. Wannan gawawwakin da kuke gani cikin mutuware na garin Fataskun ne. Mu muke ɗiban gawan nan muke kaiwa. Ku duba gawawwakin nan sosai, dan Allah dan Annabi, wane ne zai gane ubansa anan? Wa zai gane ɗansa anan? Wa zai gane yayansa anan? Ku duba fa abin da aka yi mana. Mutane mun manta wannan, ba za mu gode ubangiji ba, yanzu ya kawo mana sauki. Ku duba wannan mota. Wannan mota ce fa, ta zo ta tsaya da mutane masu sayan shanu, aka bude wa motar wuta, da mutanen aka kona su. Haka aka cire gawan mutanen nan, ba za a gane daga ina suke ba. To abin da nake kira da jama'a, muna da dalilai masu karfi akan General Muhammadu Buhari. Buhari nan da kuke gani, duk duniya ta shaide shi ba barawo bane. Ba shi da gida a Ingila, babu a America, babu a Dubai. Gidajen nan guda biyu ne rak, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Daura. Saboda haka mu abin da muke fata kuma muke gaya jama'a, ku duba girman Allah, ku yi Buhari adalci. Ku duba girman Allah, ku yi Buhari adalci. Ku tuna a baya fa, ku koma ku tuna baya fa. A garinmu idan aka zo, ba ma garinmu ba, arewacin Najeriya, idan aka zo sallar Juma'a, idan ka shimfiɗa sallaya, idan wani ya zo kusa da kai sai ka duba ka ga waye. Idan baka yarda da shi ba, za ka ɗauke sallayar ka. Karfe 12 mun shiga gida, karfe 4 mun shiga gida, karfe 3 mun shiga gida. Duk wani malami da yake ji shi malami ne, sai da ya daina fita mambari yana wa'azi. Sallar jam'i a masallaci ta gagara. In za ku yi sallar jam'i, sai dai wasu su jira ku fa, in kun idar wasu su shiga su jira ku. Kun manta wannan? Duk wani fasto da yake ji kansa ko wani kirista, sai da coci ya gagare shi. Duk wasu musulmai sai da gun ibadun su ya gagare su. Zumunci ya gagare ka. Waya za a yi maka faɗan uwanka ne, ce wani kana ina, sai ka ce ina ruwanka da inda nake. Bala'i yayi bala'i. Babu honorable, babu ofisa, babu alanguro, ba sarki, ba attajiri. Yau ko kun manta? To kada ranka da han, kar mai gani ya taka makaho. Duk wanda bai gode wa Allah ba, wallahi zai gode wa azabarsa. Mu muna gode ubangiji da ni'imar da ya bamu. Allah ka kara mana zaman lafiya, Allah ka kara Buhari zaman lafiya, Allah ya kawo ci gaban kasar mu Najeriya. Duk abin da za a kawo ci gaba, Allah ya kawo shi. Ba kowa bane zai zama mai arziki, duka bamu zama ɗaya ba. Za ka haifi da, ya fika ilimi, ya fika kuɗi, Allah ne ya rubuta wannan. To saboda haka mu muna yi wa ubangiji godiya da ni'imar da ya bamu, da shugabancin General Muhammadu Buhari. Ko kuma wanda kuke kaunar ku buduna, ku je ku bi shi. Bisalam.